dan Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum, barkanmu da sabon shiri mai suna Nida masoyana. Wannan dai shiri mai suna Nida masoyana ya binciko yadda Hamisu Breaker ya je wajen show iri-iri inda mabiya baya suke tabbanci suke cinturun da wajen ganin sa inda yake rera waƙar sa yake hawan. Sai dai ku gani irin wa'innan abubuwan da Hamisu Breaker ya je wajen show ake masa a wannan shirin mai suna Nida masoyana. Kan da ku sha'afa kuma kan kuma ce kuna tare ne da duniyar mawaka Hausa. Hamisu Breaker ya je wajen show iri-iri garuruwa kala-kala a cikin Najeriya gama arewacin Najeriya gama Afirka. Hamisu Breaker ya je wajen show iri-iri wanda za mu nuna muku wa'insu daga cikin inda ya je wajen show din. Ga dai farko ku gani inda Hamisu Breaker ya je wajen show ya tantare a wajen show din sa. Mun dawo daga kallon inda Hamisu Breaker ya je show. To ga wani nan za mu ƙara nuna muku yadda Hamisu Breaker ya je wajen show sannan mabiya baya suke ta bin sa suke ta bin waƙoƙin da yake yi shi kuma yana ta rera waƙoƙin yana jin daɗin sa. Kama wani za mu ƙara nuna muku inda Hamisu Breaker ya je wajen wani show ɗinsa. Kuna dai ganin yadda Hamisu Breaker ya je wajen show. Mutane suke tuntunin da wajen ganin sa sannan suna bin waƙoƙin da Hamisu Breaker yake a wajen show. Hamisu Breaker mutum ne ko aljini in yawan jama'a. An kiyasta cewa Hamisu Breaker yana da yawan jama'a mawaka da dama wanda ba su da shi. Hamisu Breaker duk wajen show ɗin da ya zo sai kaga an cika wajen show ɗin sosai. Fiye da yadda ba a zato. Ga wani ma za mu nuna muku yadda Hamisu Breaker ya ce wajen wani show ɗinsa. Mutane kun ga dai yadda Hamisu Breaker ya je wajen show guda uku wanda muka nuna muku su. Me za ku ce game da wayannan show din da Hamisu Breaker ya je har guda uku? Da mutane suke mai cincirin da wajen ganin sa har da ma wajen bin sa suna so a wajen wannan show din. Mu dai namu sai dai ku mana comment a wajen wannan show din ku ce mana wannan show din da Hamisu Breaker ya je ya burge ko kuma ku mana comment sannan ku mana like da cewa wannan shirin da muka yi ya burge ku. Mun gode sosai da zaɓar wannan tashar ta duniyar mawaƙan Hausa TV. Sai mun sake saduwa a shiri na gaba mai mahimmanci mai nagarta wanda ya fi wannan ma da in Allah ya so yarda. Saboda farin cikin masoyanmu shine farin cikin mu ma a koda yaushe. Mun gode sosai masoyan Hamisu Breaker gaba masoyan mawaka gaba ɗaya.